Ya jahilci ya fi hauka wuyan magani. Akwai wata ƙauye ce an tura ma'aikata za su je su musu aikin hanya, sai ya kasance ma'aikatan da aka tura duk ba sa jin Hausa. Da turawa ne da kuma leburorinsu dai daga kudancin Najeriya nan ba sa jin Hausa. To sai aka nemi wanda suka iya turanci a garin da su yi fassara jawaban da za su yi kafin a fara aikin, aka rasa. Da kyar aka samu wani ya yi firamare tun aji 7 inda shike da aka nemo turmi, ya hau kan turmi da ya fassara maganganun da baturen zai yi. Bature ya ce, first of all we are now come from the airport. Oga dai ya fassara kawai yake cewa wai ai baturen ya ce da farko sun zo ne daga iskan tukunya, wai airport ne iskan tukunya. Shike nan bature ya ci gaba da cewa, I saw the people of this village, they are all peace. Kawai sai gane yake cewa wai ai ya ga mutanen garin nan duk suna sai da kifi. Bature ya sake cewa, that is why I want to see the people all peace in the world. Kawai oga kawai da ya zo fassara wai ai baturen ya ce yana so ya ga mutane duk suna fitsari a jikin gini. To mutanen abun ya ɗaure musu kai, ya da ai bature ya ce suna fitsari a jikin gini. To sai ƙananan yara ne wanda ba san abin da suke ba dai hakan nan, da suka yi suna fitsari a jikin gini, sai abun ya damu bature, ya za a yi kuma wannan suna fitsari a jikin gini. Shikenan sai bature ya sake cewa, why is the head of this village, let us go to the father. Kawai oga zo fassara wai baturen ya ce yana son ganin kan uban kowa, wai a yanke mishi kan uban kowa. Ya mutane suka fara gudu, ya bature ya ce, what is the matter? Ya sarkin fassara ya ce, ai mata ma ba a bar su ba. To kafin nan bari yi wani tambaya guda ɗaya. Ina so a faɗa min sunan bindiga da Hausa, da ainihin adabin Hausa, me sunan bindiga? A rubuta mun ansa a comment section.